Kai, ai baby baki sani ba. Duk unguwan nan babu wanda bai sani ba. Kin fahimta? Idan kina ji ana MK Zamani to ni ne. Continue. Kuma idan kina ji ana nagode shi sosai da azumi. Kina ji ana yawan fara ai. To ni kenan saboda kin ga duk unguwan nan na babana ne ba yanda bai bari dawo kasar nan zauna ni kuma na ce kai me zan yi a Najeriya in ban da wahala da zafi da waye me zan yi a Najeriya a ce wai mudun shinkafa 1000 can yanki kin san da muke cin abinci waje mai sanyi an gaya miki akwai lokacin da sanyi kama ne sai daga ƙara ya fita daga jikina ina wasa irin wannan gidajen muna da guda 170 a kasan waje talaka ne ke zama a wannan gidan ina gaya miki talaka ne ke zama a wannan gidan a inda na fito kin gane yanzu in tambaye ka ina jinki shi idan muka aure mu zauna irin wannan gidan ya zaki mai da mu baya ni da na fito daga San Francisco zan zauna wannan gidan We do keep quiet. Kake samu damuwa. Haji da sati zaki je kake samu damuwa. Kai na ji daɗi sosai wallahi. Kin taba haduwa da Black Diamond? Ina da jin labarin sa. Zan hada ki da shi. Shi ya wakan shawa lele. Yawa kin san ewa kana wanda bo? La ilaha illallah. Zaki ganshi mai dan gemu, wani dan gajere haka. Okay, ina jin labarin sa. Wallahi. Mu je ba kai, mu je shopping kawai. Sama mu je shopping. Yawa. Wai shin mene amfani na ne? Idan ban auro mai kyawun sura ba. A jinnan kawai na akiwon Allah isa. Da gobe na so su ta ci mana abinci. Lissafi ma zan yi ba. Assalamu alaikum. Kai, mutum ina mike. Kai, sauki nake nema wallahi. Da Allah gari nake so da Allah siyan min. Ta ne ga dari za a zuba mu da Allah. Masa kuma wajen sati biyu ma baka manta ba akwai kudin gwangwani biyu ba a hannunka ba. Baba kai fuska mana a gyara mu ba. A gyara maka mu muka je bashi muke cewa. Gagarinka. Ya kike? Kai gagarinka. Ya za ka dan me zan yi da ni zan sha ma kallon da kyau ni. Kai nake yi kace babanka dangote ne. Ka zo waje na siyan garin kwakin ka ce mu in baka gari sannan yanzu zaka zo kana gaya mani haka ake yi. Kai. Ina iPhone da kake amfani. Kai ai baki sani ba ai wannan wayan mai gadin mu ne ya dan aje ta abin nan yana alwala shine na dauko na zo nan wajen. Ba da masa in ga garinka. Haye mi te mi ba mi. Haka dai. Haka dai ƙarya ke kin ga wannan yaran idan na je ta shi. Nan yazo ya ce wa yarinyar dan gidan Dangote ne shi dan gidan jikan dan tata. Allah sawa ba ma ka ji ga maka ranar na haka kira na hanya ringa tsara ne ya ringa ce min baban sa Dangote ne ya amfani da iPhone da motar science ya kashi gurin wanki zaka ringa tsara na ashe da makariya yake yi. Ko wancan wai da ke gani a hannunsa idan ba caji aka aike shi kai ta ba yaran dan gidan inda mai kalluwa ne dan kada nawa da warin kalluwa.